Wannan shirin da za ku kalla kamfanin Rufai da Yagot ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. data kenan a yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillan na E3 data. Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data. Camera, sound, action. Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar mace kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaye Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan. Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki. To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa. Okay. Cut. Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matukar jajircewa safanin nawa. Kaga wannan? Ga wannan. Good Cafe kenan. Su ne sirri. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishadi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya. Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa. Raja'atal yawm. To me kake nufi da wannan? Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba. Haka. Ciya ne na sake dawowa. To marhabun lale me zan baka? Rufai da yogurt vanilla. Gashi. Ba ni rufai da yogurt strawberry. Ba ni rufai da yogurt banana. Ba ni rufai da yogurt coconut. Shi ma gashi an samu. Rufai da yogurt normal. Ba ni rufai da yogurt na yara. Shi ma an samu. Ba ni rufai da yogurt mara sukari. Shi ma gashi. Ba ni rufai da bread. An samu. Ba ni rufai da pizza da ice cream da shawarma. An gama shi ma gashi an samu. An samu? To baki yal'ana. To ba mu da wannan. Cewa dai sai abin da ya kawo ni. Au, duk anan ba abin da ya kawo ka akwai na musamman. Rufai da fruit pieces da rufai da thick and creamy. Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Da wannan ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye. Mai goruba ne. Salon ka sa injina ya buga? Hajiya ya tuce ki wallahi. Malam ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4-stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara. Yaya mu zuba ne? Mu zuba. Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant. Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan. Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Jamiluna Jamilun Jidda ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake. Ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka rike. Da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya. Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda. Jamiluna Jamilun Jidda ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya. Wallahi ƙarya ne. Ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba Jamilu. Ina. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne Jamilu, ba ka isa ba. Wallahi daga kai har ita ba ku isa ba. Ke Jidda, ki dinga salati mana. Habba. Baran lafiya dinga ihu. Habba. Me yasa ka min alƙawari ba za ka yi ƙara aure ba? Me yasa Jamilu, me yasa? Da ka san idan haka ya faru zan iya mutuwa Jamilu, me yasa? It's okay Jidda. Ya isa. Look at me. Kalle ni Jidda. Look, what did you do to her? Nothing. Baba kama ni ina cin amana ba. Maganar da ƙara aure ne kawai. Tell with ƙarin auren. Tell with ƙarin aure. What is wrong with you? Da an yi magana ka dinga wani ƙarin aure. Bari in gama wani abu daya. Ka je duk ƙasashen Larabawa wannan ka gani. Ka je su Tunisia, Algeria, Egypt, Kuwait. Kai duk wata ƙasar Larabawa kai hatta Saudi Arabia inda aka saukar da musulunci ba sa wannan ƙare-ƙaren auren. Saka ga kowa da matarsa daya. Mutum ɗaya ne suke wannan ƙarin auren, su ma sai sun ci sun tada wuya. But here, you're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Me aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure, bayan kuma ya san ba zai iya riƙe su ba. Mutum ne zaka kalle shi yana tura wheelbarrow, wai amma ƙarin aure yake so yi. Ku dinga gaya wa wannan gaskiya. Professor, wannan fa magana da kake yi ra'ayinka ne ba shari'a ba ce. Yawwa, domin nassin alqur'ani karara cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna. Alqur'ani da biyu ya fara, wasu lasa waruba. Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Shi qur'ani ma cewa in ba za ka yi adalci ba, shi yaga zai iya adalci. Ni ba ubansa bane, ga matata nan kwaya daya. Exactly my point. Kai mata kada, ni matata daya, we're on the same page. To shi wannan me yasa ya da musu ya kara mata biyu? Shi dai kawai ka gane, kawai so wani salon fitowa da duniya ne a gane cewa jarababbe ne shi, that's just it. Bro,
Ya Sheikh dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri ku bar mu mu aiki dan Allah. Ku je waje dan Allah ku dan ba mu waje. Kai dan ba mu. Jamilu mu je waje. Mu je waje da Allah. To all respect. Ku je waje dan Allah ku aiki. Dan Allah. Sorry, doctor. You know, it's not in my best interest. So first, Dan Allah ku je. Doctor, ni fa inda zan je. I'm going to stay here with my daughter. Ba zan iya tafi ba. Da Allah ki je waje ke ma. Ki je waje. Wannan she's in critical condition, tana buƙatar kulawa. Wannan hayaniyar kuma ba za ta iya ɗauka ba. Ki je waje ke ma dan Allah ki bar mu mu aiki. Please. Ya haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kuma ni sai nake gani auren Fatima nan kamar yin jihadi ne. Duba da yanayin irin da wahalan da ta sha a baya a auren da ta yi. Kuma ni so nake nuna mata yanayin umarin da musulunci ya bayar akan mazaje su kula da matansu da kuma irin gatan da musulunci ya yi wa matan musamman a hannun mazajensu. Sannu namijin ƙwarai wanda ya iya kyautata wa gidansa, wanda yake ƙoƙarin samawa wata nutsuwa a cikin gidansa. That's right. Amma gaskiya Sheikh, you need to understand that wannan yaron naka he has lost it. Ɗana kuma ɗanmu dai ni da kai ko? Professor ai Jamilu ɗanka ne, ko da bai auri Jidda ba, balle akwai aure tsakaninsa da Jidda. Kuma kamar yadda nake so in nusar da kai, daidai gwargwado. Jamilu yana da hankali kuma yana da kwakwalwa, yana da nutsuwa. Sheikh, what are you even talking about? Ka sa kan wa muke magana kwa? Akan Jidda fa muke magana. Jidda! And you think zai je ya auro wata? Kuma wai Jidda ta samu nutsuwa? This is absolute rubbish. A daina ma wannan maganar. Ka gane? Abin da ke faruwa shine idan ya ga dama ya je ya auro wannan new convert ne ko menene ne ma I don't know me zan ce mata. Sannan idan ya auro ta ya je ma ya haɗo da Jew ya sake aura. Wannan that's his cup of tea. Amma dai idan zai yi aure ni ban hana shi ba sai dai ya ba wa Jidda takardarta. You're talking about sama wata nutsuwa? This is a big pretense. Ƙarya ne, ba wannan nutsuwa da kai nema ka sama wata, kanka kake nema wa nutsuwa. I just know what you're talking about. Ka fito kawai ka exhibiting waye kai mun gane. Wai shin ka ma manta cewa kai alƙawari ba za ka yi wa Jidda kishiya ba? Have you forgotten? I Sheikh, if you're not going to side your son, kai ma ka san cewa yayi wannan alƙawarin. Ni ban san lokacin da aka yi wannan alƙawari ba, ban sani ba ko kai Jamilu kai alƙawari. Ni fa babu wani alƙawari na ɗauka. A'a, to ma ɗauka shari'a ta rushe. What a conspiracy! A father and son conniving against me. Kai Jamilu, kaka ƙara cewa komai. Idan akwai wata magana da kake so ka yi, ka je gida ka same shi. Professor, dan Allah mu bar maganan nan asibiti ne, akwai marasa lafiya. Mu bar maganan nan a je gida, ka yi haƙuri. Shikenan Abba, Daddy ka yi haƙuri. There he goes again. I do not understand what's happening. 1 minute Sheikh is by my side, the next minute he's by his son's side. Confusing us. Da Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Abban maganan nan mana, asibiti ne. Ba zan iya zama da kishiya ba Jamilu. Zan mutu. Na tabbata zan mutu Jamilu. Ba zan iya sallama wa wata kai ba Jamilu. Ku haɗa shimfiɗa tare, ku tashi tare. Ba zan iya ba. Hutu take bukata kawai. Kar ka min kishiya Jamilu. Ba na son wata ta zo kusa da kai Jamilu. Ba na son kishiya. Wannan duk abin shi ne take haka? Ai wannan ko a lahira ta tashi sai ta yi maganar kishiya. Kada Allah kuma na shiro. Me yana ku a ciki? Ku ba mata bane, ba ku da kishin ne? Ko kuma wannan ya shafi aikin ku? Sorry sir. Ku je kuma ku barta ta huta.
inda ta samu bacci. To, Professor ya kamata mu koma tunda Allah ya sa Jidda ta farka kuma ga dare ya fara. So gara mu yi kokari mu koma ko? Well, before you leave, I have to thank you for the prayers. I was amazed. When Jidda woke up, immediately you finished praying. Gaskiya, you have proved yourself to be a real man of God. Kai Professor kenan. Kai ma ai man of God ne. A lokacin da aka yi addu'a maybe an samu dai coincidence ne, an yi addu'a aka samu dacewa kuma ta farka. Kuma ko kai addu'ar idan Allah ya amsa sai kaga ta tashi. You mean myself? Wannan da gaske Professor. Suratul Baqara aya ta 186 ta ba mu labari. Allah da kansa yana cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i iza da'ani. Ma'anarta a takaice Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana gaya mana a cikin alkur'ani cewa wa iza sa'alaka ibadi idan bayina sun tambaye ka a kaina fa inni qarib ka gaya musu ni Allah ina kusa in ji Allah. Ujibu da'awatad da'i iza da'ani, ina amsa kiran mai kira a duk lokacin da ya kira ni. So don haka malama Bilkisu ku kasance cikin yawaita addu'a da kusanci ga Allah, shi kuma Allah ko da yaushe zai zama tare da ku. Thank you, Sheikh. Yawanci zaka ga ciwo ya ci ya cinyewa har an fita ƙasashen duniya ba a samu sauki ba, amma cikin yardar Allah idan aka yi addu'a in Allah ya amsa shi kenan sai kaga an samu mafita, an samu maslaha. Allah ya sawaka. So mu za mu koma Ummu Salma sai mu tafi. Kai Jamilu sai ka tsaya gurin mataka ko? Zan je reception jira. To shikenan. Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ki aiki, haka take mu. Wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ki ma gabaki ɗaya. Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu. Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi. Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum. Kin ji batu, menene sirri? Umar Bojo data shine sirri. Za ku samu MTN 1 gig akan naira 200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data. Za ku iya downloading Umar Bojo data a Play Store ko kuma App Store. Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo data. Kin sa na saka datar Umar Bojo. Umar Bojo data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo data? Duniya ce. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir kore har gidan san uwar gida. Bani dahir kore. Mun zo da dahir kore. Bani dahir kore. Kuma karɓi dahir kore. Ki bani dahir kore. Na zo baka dahir kore. Mun batun dahir kore. Ka ji dai batun dahir kore. Ya sa daɗin girki, ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir kore alfaharin matan gida. Lallai dahir kore na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir kore har gidan san Kano ta damu sai dahir kore. Dan mutanen Kaduna ta mu sai dahir kore. Har mutanen Jigawa duka sai dahir kore. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Sai dahir kore. Algazar da Jos, ku zo mu je a baya da jallabiya. Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar. A duk abin da nake yi, ni ke zama ta ɗaya. Shi yasa na kulla alaka da Algazar, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya. Ni ta musamman ce a bangaren saka a baya.
ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman wato algazar. Ni ba kuwa ce. Kowa ni tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce algazar. Su duka biyar din jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya, sai a nan algazaru. Zaɓi algazar a baya da siyayya ku zo kan titin Hajkan kusa da Custom Barrack da ke Kano, ku gode min daga baya. Jamilu, abinda nake so da kai, wannan siriken naka kar ka sake ku wata magana kai da shi. Ka ja bakinka kai shiru in ba tambayar ka yi ba. Kuma ko wani abu ya tambaye ka ka bashi iya amsar da ya tambaye ka saboda gudun matsala ko ba haka bane. Ai ni gani nake duk maganar da zai masa. Kar ya kuskure ya ce zai daga masa murya kuma ya san irin amsar da zai basu, ya san irin amsar da zai bashi cikin ladabi da biyayya. Tunda Allah ya haɗa shi da wani irin sirki sai ya ci gaba da haƙuri da shi kawai. Kin gani? Yawa kuma ita kanta yarinyar nan kar ka ɗau wani mataki a kanta har sai ta warke. Gaskiya. Yawa kaga dai halin da take ciki. Ka ja bakin ga kai shiru ai ta addu'a. Yawa Allah ya sauke. Amin. Ruwan ba daɗi. Ga Haidar mai sauri ko? To abba. Jamilu sai ka kokari ka tafi gida ko? To ina nan dai tukuna abba zan tsaya da in ga yadda za ta kasance. Allah dai ya sauke ku lafiya. Amin amin. An rike ka har 12. To ya zamu in ta kama mu kwana ma ba sai mu kwana ba ai lalura ce. Umma. Na'am Jamilu. To sai da safe kenan. To Allah ya tashe mu lafiya. Amin amin. Amin amin. Amin amin. Allah ya bata lafiya. Amin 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 amin. Amma yaya har yanzu ban ji kai magana akan mutanen nan na Facebook ba da suke posting na Aunty Jidda. Me ya faru a Facebook? Ko ba ka hawo Facebook ba? To ana ta rashin lafiya ina ni na hawa wani Facebook. Shine. Ana zaune lafiya ma na damu da social media ne balantana. A zan tura ma link din sai ka je ka duba yaya. Me ne wani zaka tura link kamar wani abun arziki. Mutane ba za su faɗa alheri ba sai sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. Kun je kun ce yarinya ta mutu kuma da ranta. Abin da ake yi kenan ka faɗi ɗaya a faɗi 100. Zamani duk ya lalace mutane sun wannan kana wani magana Facebook dan uwanka yana karatu kai sai leke ai sawake mu je mu banka sai da safe abba ba ka da zance sai na Facebook shi sa dan uwanka in ya kama ahalari da Qur'ani ya ta karatu kai sai shigen na'ura. Abba no wonder. Daga kirji na zuwa baki na nake zancinta. Yargata na ta kusa da raina nake. Hello Tahir. Ita ɗaya na saira kuma ba a Jidda fa bata mutu ba. Jidda bata mutu ba. Ita ɗaya na saira kuma ba ta da ganda wayo Jidda. Ya Shek, amma ni yau fa na yi mamakin Profesa. Gani na yi ba kaman da ba, yau gaba ɗaya ya canza. Wannan hawan kawarar da yake maka yana yawan yi maka faɗa duk yau na ga ya yi sanyi ya canza gaba ɗaya. To ai abinda nake so ki gane, kin san shi faɗan adam yana girma ne yana ƙara fahimtar rayuwa. Ta haka kullum ƙara fahimtar rayuwa yake. Babu mamaki yanzu ya ƙara gane cewa wannan abubuwan da yake yi ba abubuwa ne fa masu kyau ba. A'a abba, ni fa na gano
mutumin nan kawai ya gano kama fi shi capacity a ƙasar nan. Shi yasa ba zai ja da kai ba ya haƙura ya saduda. Kai Haidar bari in gaya maka. Kar yanzu muna zaman lafiya ka jawo mai faɗa. Bata min rai. Kar ka nemi ka raina shi. Ai Professor Nuruddin ai uba ne a wajenka. Tuba nake abba. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Amma kuma fa akwai abin da ban faɗa miki ba. Saboda na hango kanwar Jiddan nan. Ni na da ta kin lura ke ma sai sata kallo na take. Wanda ni ma in kwantar da kaina mu daidaito ta ni da ita. Wa haba Haidar. Haba Haidar. Yanzu kai sai ka je ka ɗauko mana 'yar gidan Profesa? Ai duk haƙurin mahaifinku wallahi sai sun kwantar da shi a asibiti. Abinda ba zai yiwu ba kenan. Ta. Kasa na haɗa gidan sama da ta ƙasa. Haidar kenan. Kai ba ka rabuwa da shirme wallahi. To ba sai an gama karatu ba ma ake zancen aure. Waking, what are you still doing here, Hayanzu? Nothing, kawai dai ina zaune ne da yake mun yi magana da likitan ɗazu yake cewa an mata alluran bacci sai gobe za ta tashi. I know all that, you don't have to brief me. Ka gane ko? Abin da nake so da kai. No. Ka tafi kawai. Ni tafi kuma daddy? Of course. Baka ji abin da take cewa bane? She doesn't want to see you. She hates you. Ba ta san ka. So ka tafi. Shikenan, Allah ya bata lafiya. Amin. Idan muka tashi neman ka, za mu kira ka. Go. Nuisance. Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda. Jamiluna Jamilun Jidda ni matarka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ni matarka ce, Jamilu, ni san ka nake. Ni ɗaya taka ce, Jamilu, ni za ka riƙe. Da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya. Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda. Ka rantse min da Alƙur'ani ba za ka min kishiya ba. Jidda, rantse miki da Alƙur'ani ba zan ƙara aure ba. Mana, ko kana ganin wannan abin bai kai ka rantse da Alƙur'ani ba? A'a Jidda, ai ko babu Alƙur'ani ni ba zan yi miki rantsuwa cewa ba zan ƙara aure ba. Saboda dama kana da niyya ko? A'a, saboda ba ni da iko da rayuwata, ban san me zai faru a gaba ba. Gashi, na danna recording. Ka yi alƙawari.
Ba zan yi alƙawari ba Jidda. To saboda me? Saboda ina tsoron alƙawari. Jamilu kenan. Ni wallahi kwata-kwata yanzu na daina yadda da kai. Jidda. Ko rantsuwa na yi miki da Alƙur'ani ba za ki taɓa yarda da ni. Saboda na san halinki. Saboda haka kada ma mu wahal da kanmu. Zan adana Alƙur'ani na, in adana rantsuwata, in adana alƙawari na. Saboda na san watakila gaba ya mun amfani. Amma na san abin da ke cikin zuciyata. Na san kuma nufina mai kyau ne a kanki. Tunda ina son ki, so na hakika. Laifi datan da muke amfani da ita ne. Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin. Zuwan BBK data ta sauƙaƙa komai. BBK data? Ƙwarai kuwa. Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan. Ba ni nan baki. 080. Amma BBK data kenan. Ƙarshen tabbas. Masha Allah. Ya haka kuma za ka tafi? Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store. Ku sauke manhajar BBK data. Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum. Da BBK data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK data mu ne na ɗaya. Tabbas kake nema na connectivity. Ku nemi BBK data, ita ce ƙarshen tabbas. Da BBK data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK data. Ƙarshen tabbas. Sai godiya. Camera, sound, action. Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurin ci akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan. Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki. To mu zuba ni da ke dan halaka fasa. Okay. Cut. Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matukar jajircewa safanin nawa. Kaga wannan? Ga wannan. Good Cafe kenan. Su ne sirri. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa. Suna cire kasala sannan kuma suna saka nishadi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya. Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa. Kai, ni fa tun ɗazu mai gidana sai kira na yake wai yana so ya je ya ce faran sallah. Cim shi bari a ga watan nan tukunna mana. Wai wani wata ke magana akai yar uwa? Ba yar uwa. Dama akwai wani wata da muke tsammani bayan watan sallah? In dai watan sallah nake kira shi kice kawai ya ci gaba da muku ci fani. Saboda an riga da an ga wata. An ga wata? Kware kuwa da gaske. In har kuna tantama kowa ya duba kafafen sada zumuntan shi. Jama'a, network ina ya ki. Amma ke yar uwa da wani data kike amfani ne? Da ASB data nake amfani. ASB data? Kware kuwa da gaske. ASB data ɗaya tamkar da 1000. Wai yaya? Maza je ka siya mana kayan abinci. An ga wata. An ga wata? Alhamdulillah. Wallahi an ga wata. ASB data suna sayar da data a cikin farashi mai rahusa. Sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi. Ana iya biyan dukkanin bil na wuta da ruwa. Ana yin registration na NECO, JAM da WAEC. Za ku iya sauke manhajar ASB data akan Play Store din wayoyinku da kuma App Store. Nagode. Abinda ya kamata mutane su fahimta. Addinin Musulunci ba addini ne na wani jinsi ko wata kabila ba. Addini ne na kowa da kowa a duniya gaba daya. Shi wanda ya karɓi addinin Musulunci babu wani ɗan gata a wajen Allah fiye da shi. Domin duk abin da ya aikata a shekarunsa da suka wuce kafin ya shiga, Allah ya yafe wannan ba za a tambaye shi ba. Da zai karɓi addinin Musulunci kuma ya mutu a lokacin, shi kenan aljanna zai tafi kai tsaye, domin ba shi da komai na zunubi, bai aikata komai ba tunda an yafe abin da ya wuce a baya.
kuma ba a wajen Allah kaɗai yake ɗan gata ba wanda ya karɓi addinin musulunci, har da wajen 'yan uwansa musulmi masu imani, wato mutanen kirki. Wannan dalilin ne ya sa ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa su a cikin littafinsa mai tsarki a cikin jerin mutanen da za a ba zakka su 8. Zakar ta mai mikawa ce shi kadai ko ko ta irin ƙungiyoyin da sukan karɓa ne su raba wa waɗanda suka cancanta. To irin wannan musulunci ya yarda a basu ta hanyar basu ainihin kuɗi ko kuma a sai musu tufafi ko abinci ko gidaje ko wani abu na buƙatar rayuwa. Ana kuma iya basu dukiyar kai tsaye domin waɗansu suna iya salwantar da dukiyarsu ta wata fuska. Ga galas inda nake faɗa miki. Ke da ka ta dalla. Wanda ya kuntatawa wanda ya shiga addinin musulunci, to ba ainihin shi wanda ka kuntatawa ba shi ka kuntatawa ba. Ka kuntatawa addinin musulunci ne, kuma abin yana nuna ba ka da buƙatar ci gaban addinin musulunci. Wai waye gaya muku cewa shi addinin musulunci namu ne mu kaɗai? Da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. To mun aiko ka gabaki ɗaya ga mutanen duniya kaf rahama. To don haka in an lura addinin musulunci shine addini na ƙarshe wanda daga shi sai tashin kiyama. An yi annabawa tun daga na farko annabi Adamu alaihi salam. Namu na yanzu shine Rasulullah sallallahu alaihi wasallama annabin ƙarshe, babu wani annabi da zai zo daga nan kawai sai tashin kiyama wanda za shi wuta ya tafi wanda za shi aljanna ya shiga. Saboda haka idan mutum yana fassara addinin musulunci da cewa wasu mutane dan sun fi yawa a ciki nasu ne, ba nasu bane. Amma ina so in yi tsokaci guda ɗaya a cikin addinan baya. Akwai addinin da idan najasa ta same ka a riga sai a kama rigar a yanke ta zama mai tsarki. Idan a jikinka ne sai a kankare sai wannan fatar ta farko ta fita ta zama mai tsarki. Idan ka aikata zunubi wanda yake kaba'ira sai a baka wuka a rufe ma ido ka buga wa kanka, in ka kasa a kashe ka, shine an tuba kenan. Amma mu addinin musulunci sai aka ce ka tsarkake zuciya, ka tabbatar wa da Allah kai da shi cewa ba za ka koma wannan abun ba, ka bar shi har abada, shikenan shi ma ya yafe. Man taba Allahu alaihi. To da wannan nake cewa zan rufe wannan darasi na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai. Ina. Sannu Jidda. Za ki iya gane waye wannan? He is my dad. Wannan fa da kike kwance a jikinta. Wannan fa. Hamida. Excellent. Za ki iya tuna me ya faru da ke aka kawo ki nan? Na bi Jamilu kusfa. Na tarar ana maganar ɗaura aurensa da wata sabuwar musulma. Na yi kuka sosai, ina faɗa. Ina gaya masa abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutane sun taru a ƙofar gidan. Ina kuka, na shiga mota daga Kusfa zan zo Kaduna. Iya abin da zan iya tunawa kenan. Sai da na buɗe idona kawai na ganni ana. Alhamdulillah. She's fine, Prof. You don't need to take her anywhere. Kawai dai ta ɗan bugu ne kuma ƙwaƙwalwarta lafiya lau, she's okay, ba abin da yake damunta. Alhamdulillah, doctor. Prof, I almost lost my daughter. Oh, Jidda, let's just stop crying. She's already. Allah ya sauke.
Amin. Thank you, doctor. You're welcome, sir. Atika, yanzu fa wataƙila a dalilin abin da muka ma yarinyar nan shi ne ta bar addinin musulunci ta koma addininta na baya. Na Allah umma ki daina damuwa. Abin da ya faru ya riga ya faru. Haka ma za ki ce Atika, abin da ya faru ya riga ya faru. To me zan ce umma? Atika, baki ji abin da malamin nan ya faɗa ba ne? Duk abin fa da muka ma yarinyar nan yana nan a rubuce a gaban Allah. Atika, idan na tashi yanzu me zan gaya wa Allah? Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fitar da wata a cikin addinin musulunci. Umma, Fatima fa dama a baki take. Ba har zuciya ta karɓi musuluncin ba. Ƙarya kike yi Atika. Ƙarya kike yi. Ni na ga imani a fuskan Fatima. Fatima tana son addinin musulunci. Tana kuma ƙoƙari watakila kawai abin da muka mata ne ya fitar da ita. Kuma insha Allah sai na dawo da Fatima gidan nan. Za ta dawo musulunci. Kuma za ta dawo gidan nasu. Duk abin da ya faru laifina ne. Da bai zo gurina ba, da ba ta biyo shi ba, da hatsari same ta ba har ta mutu. Fatima, daina faɗin haka. Duk karatun da muke yi, Musulunci yana nuna mana cewa duk wanda wa'adinsa ya ƙare, to fa daidai da daƙiƙa ɗaya ba za a ƙara masa ba, sai ya mutu. Saboda haka matar Jamilu ko ta zo ko ba ta zo ba, in wa'adinta ya babu abin da zai hana ta mutu. Haka ki daina damun kanki. Fatima, stop blaming yourself. Shi kanshi Jamilu, ai ba ke kika gayyato shi gidan nan ba, balle ita matarsa da ta mutu. Allah ya ji kanta dai kawai. May her soul rest in peace. Malam ma ya ce za mu je can Kaduna mu yi musu gaisuwa. Amma baban da ni. Fatima, kwantar da hankalinki, ba da ke za a je da ni da malami za mu je, ban da ke. Amma wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why? Ya Allah. Jamila, I'm so sorry. A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya? Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series. Da wannan network ɗin? Ai kuwa na yi downloading, kuma har yanzu ina da data da yawa. Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike rage ba. Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba? Abinci ya yi daɗi, kuma akwai nama. Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi. Wace irin data ce wannan? Sharu data. Sharu data? Buɗe mu masu faɗin da guda arziki. Kai connecting. Na gode miki matata. Gode wa Sharu data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu data ana biyan kowace irin ɗawainiya wato bills. Sharu data, moriya mara adadi. A Sharu data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi kwazo a kowane sati. The Grand Nigerian student! I want to yell! I want to vibrate! I want to vibrate! I want to talk! I want to talk! Salva mana. Selfie!
wallahi. Abokina, me ya faru kuma? Muna muna kammala karatu. Da alama dai kana cikin damuwa. Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi. Wannan ce kaɗai matsalar ka? Ita ce. To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu. Wacce kenan? Dorosop mana. Kina so ki ce Dorosop data? Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number 1. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta. Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauki kasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a fadin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garabasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosop ba mu da na biyu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mira B Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shafinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Idan kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki, mun zo muku da tsarabar sirrinki. Yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mira B Herbs ba ta bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mira B Herbs gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zurot, Amana Plaza kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9 ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira. Allahu akbar. To ai mu nan har mun fara zaman makoki. Kuma a yanzu haka ma shiri muke yi gobe mu taho Kaduna. Wallahi to malam dai gaba ɗaya mutanen da suke na kusa-kusa na yi ta ƙoƙarin kiransu ina sanar da su cewa ba haka ba ne. Duk da ma na yi posting a social media amma still dai ana kira na ana ta mun gaisuwa. Allahu akbar, tunda dai Allah ya sa da ranta to ai alhamdulillah. Abin da ya ɗan yi muni wallahi, saboda ko magana ba ta yi sai ɗan daga jiya zuwa da yi yau. To alhamdulillah, Allah ubangiji ya ba ta lafiya.
kuma Allah ya kiyaye gaba. Sannan kuma in Allah ya so idan har mun samu fursa to mu ma za mu shigo in Allah yadda. To wadalla. Malam, wai mata Jamilu bata mutu ba? Kamar haka da so in ji kana magana. Bata mutu ba. Alhamdulillah. Gaggawa ce da jahilci da neman magana irin na 'ya'yan yau. Haka kawai wani ta yi haɗarin nan kawai sai ya zo ya yi mata bidiyo da wayarsa ya ɗora kuma isa ta mutu. Subhanallah. Some people are so wicked. Hakan nan kawai ba su san cewa mutuwan wani zai iya jawo wani ma ya sake mutuwa ba? Kwarai da gaske hakan ma tana faruwa domin damuwa, tashin hankali da ɗimuwa takan jawo ajalin wani a sanadiyar mutuwar wani. Ai ku barin je in yi wa iyata albishir. Fatima ko? Ita ba domin tana can tana ta kuka malam wai a zatanta a sanadiyar ta haka ta faru. Je mata albishir tana nan bata mutu ba. Fatima! Fatima. Ki share hawanki ki daina kukan nan haka. Domin matar Jamilu bata mutu ba tana nan da ranta. Mata yaya? Dawowa ta yi? Ko ɗaya. Ba dawowa ta yi ba dama bata mutu ba. Alhamdulillah God. Thank God. Alhamdulillah Allah shine abin godiya. Amma mata yaya? To, Malam dai har yayi magana da mijinta, shi ya tabbatar masa da cewa bata mutu ba. Sai a daina kukan haka ko? Ci hankali. Sami kirwa wata bala. Assalamu alaikum. Jamil, get out of this place. Why, Mom? Saboda me zan fita? Wai kai baka fahimci cewa yariyar nan ba ta son ganin ka ba? Da ƙyar lallaba yariyar nan ta fara cin abinci. Tun da ta farka sai faman kiran sunanka take. Kuma da ta amince sunanka sai ta yi kamar za ta sube. Mami, yanzu Jidda ce saboda ta ganni har za ta suma ko kuma ta mutu? Ai ba saboda ta ganka bane yasa take cikin wannan halin. Shekara da shekaru kuna tare ta saba ganin ka. Dole kai ma ka san cewa wannan abin da ka aikata shine yasa ta ci wannan yanayi. Jamilu fita, wallahi sai ka fita, ba na son ganin shi. Momi ki ce mai ya fita. Fita. Haba Jidda, a dalilin ki fa na kasa samun natsuwa. Bacci mai kyau ba na samu. Na kasa cin abinci duk saboda halin da kike ciki. Amma na taho na zo domin in ganki. Kuma ki ce ba kya son gani na dan kawai zan ƙara aure? Momi kina jin sa ko? Kin ji ma da magana auren ya zo. Jamilu ka fita. Ba na son ganin ka, ka fita. Ka tattara duk abin da ka zo da shi. Ka fita mana daga cikin ɗakin nan. Ba ma bukatan komai daga wajenka. Duk wani abin da muke so mun riga mun siya. Ko Jidda ba ta son ganin ka. This is serious. Mom, please, you guys should take this things easy. Shut up. Na hana. Idan ina magana kika saba ki. Wallahi sai na saba ki. Sake magana ina magana. Momi kawai ya tafi. Ba na son ganin ka Jamilu, me ya kawo ka gurin mu? Ka tafi. Babu inda zani, ina nan anan. Jamilu,
tashi ka fice min daga nan. Wallahi kada ka sa iyata ta hada zuciya ta faɗi ta mutu. Jidda, yanzu ake haɗe zuciya saboda kin gani? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wai me yake faruwa ne a nan wurin? Doctor, ta ce ba ta son ganin sa. Na gaya mishi, shi kuma ya kiyaye fita daga cikin ɗakin nan. So yake kuma ya san cutar da ke damun yata, amma so yake ya kace min yarinya. To saboda me ba mijinta bane? Wallahi mijinta ne, halak malak. Babu inda zan. Ina so in ga yadda za a yi Jidda ta haɗe zuciya saboda ganina. A'a da Allah Jamilu. Matarka ce ba baka ga condition din da take ciki bane kuma kake faɗan wannan maganar ka ga halin da take ciki. Please come outside da Allah. Taho da Allah muje. Da Allah tana buƙatar ka bata lokaci ka dan daina zuwa ma wajenta ta samu ta dawo hayyacinta da Allah please. Well, let's go outside da Allah. Ba ta da lafiya ka sani kuma ba ta buƙatar ka kusa da ita yanzu. Ka tafi ka kyale ta sai bayan wani lokacin sannan ka dawo. Wai da gaske ba ka son gani na? Ba na son ganin ka Jamilu, ba na son ganin ka ka tashi ka tafi ka koma can gurin watan arniya. A'a Jidda. Duk abin da zaki min zan iya jurewa, amma kada ki kuskura ki sake kiran Fatima da arniya. Na shiga uku momi, kin ji abin da yake faɗa ko? Kin ji abin da yake faɗa ko momi? Kin gani ko? Kin ga ko yanzu da magana ya zo ko? Jamilu an so su go. In baka tashi ka fice min daga ɗakin nan ba, ni da kaina zan fita waje in nemi kartai masu ji da lafiya su zo su fusga min da kai daga ɗakin nan. What is happening here? Mom, please. It has to not talk when I'm talking. That is stupid girl. Hamida, ya haƙuri kar ki saki cewa komai. Jidda, ba kya son gani na ko? Ba na son ganin ka tashi ka. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Kwashi kayan da ka ba mu bukata. Tafi da shi. Maza tafi da shi. Kinga. Bita kirarrashe ta. Zan yi magana da Jidda. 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 Calm down. Kin ji? Kwantar da hankalinki. Yanzu me kike ji? Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu? Ni da ke da dukkan wata ce. Ya san me yasa na dauko ki da taki na wajen? To ina ne ki a gida shi yasa da dauko ki da taki kina cin abinci. Ko ina kallon kula dan yanzu aka kullu ne suke ba wasa. Na rasa yadda zai. Ku jira? Kama wasan namu ne kake kallon? Gashi na mun ci daya? To anything else nake ta gwada wata ta ina yin sira ta taki siya. To data kake amfani? Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi. A sunan wani jarumin mutum bane? Waje ma Ranonet kenan kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na jam, neko da waye. Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajarmu akan wayoyinku. Ranonet raba gaddama. Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki. Banana ni shine zaɓina. Sweetened yogurt shine zaɓina. Vanilla aidar ne. Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓo. Ni kuma strawberry. Classic coconut shine zaɓina. Ga wanda bai jarraba thick and creamy yogurt with crumbled biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya sai mun godiya. Sannan kamfanin Rufaida yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro da kuma Hadeja Road da ke birnin Kano. Rufaida yogurt and drinks. Musha akwai daɗi, kowa ya sha akwai daɗi. Rufaida yogurt, a sha Rufaida yogurt. Algazar da Jos, ku zo mu je a baya da jallabiya.
ina ji da kaina shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu wato Algazar. A duk abin da nake yi ni ke zama ta ɗaya, shi yasa na kulla alaka da Algazar don ko a cikin duhu su ne na ɗaya. Ni ta musamman ce a bangaren saka abaya. Ko ba na siyan abaya sai ta musamman. Don haka ba na siyan abaya sai a waje na musamman wato Algazar. Ni ba kuwa ce. Kowa ni tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar. Su duka biyar din jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya, sai a nan Algazaru. Zaɓi Algazar a baya da siyayya ku zo kan titin Hajkan kusa da Custom Barrack da ke Kano, ku gode min daga baya. Aljanu malam tasir ushi ya yi fice duk mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana malam tasu mai maganin aljanu na maraɗi wanda kuka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado, sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata armi, wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakanin ta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka rike daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu da izinin Allah za mu ma aikinka kana cikin gidanka nan take kuma za ka samu waraka insha Allah. Jamilu! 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 Hai, na da zahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mun. Haba mun. Haba. Ki kai na ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsayata ba. Haba mami, Jiddan nan fa matata ce. Ba neman auren ta nake ba, balantana kuma irin wannan wulakancin da kanku. Matarka ce, ko? Amma mu ma iyayenta ne. Duk da haka dai, amma wai mami me ya kawo irin waɗannan abubuwan ne? Me ya kawo irin waɗannan wulakancin na girman Allah? Oh, me ya kawo wulakanci kake tambaya na ko? Wato kai baka san abin da ka aikata ba, kana tambaya na me ya kawo wulakanci. Wallahi ina jin kunya. Malam ne. Shi yasa ka ga na dan daga maka kafa. Na zuba maka ido ina kallon ka. Wani barin tambaye ka Jamilu. Me yasa baka san darajar Jidda ba? Kake mata yadda ka gada. Mom, please, this is so embarrassing. Don't touch me when I'm talking. Barin gaya maka. Wallahi tun jiya nake haushin ka. Daidai ne nake da kai tun jiya ina jiran ka. Sai gashi nan ka faɗo hannu. Ta tara ka tukwas. Gani na ne ba kwa so ya asibitin gurin Jidda? To ki haƙuri, in Allah da ba za ki sake gani na ba. Madalla. Ya fi mana sauki. Saboda zuwanka masifa ne. Da Allah ku kwashe kayan nan ku yi amfani da shi. Wani me za ka yi da maza irin su Jamilu? Ba su da wata tunani da suka sa a gaba sai maganan ƙara aure. Wani haramun ne in namiji ya zauna da mace ɗaya? Ko menene zai sa duk wani abin da kake yi kana magana aure? Zama da mace ɗaya ya fi kwanciyar hankali. Shan shi ke. Yaya. Bulus, ka rabu da yarinyar nan haka tunda ta ce ba za ta dawo Helen ba. Za ta zauna a kusfa wajen mamanta. Ruth fa ba yarinya karama bane, ta mallaki hankalin kanta. Dole ne kawai sai Ruth ta bar kusfa. Dole ne wannan. Idan ba za ta dawo Helen ta zauna ba, to ta tafi Bilmo kawai ta je can. Amma ba zan dawo ba sai Ruth ta bar kusfa. Dole ne wannan.
wa take da shi a Bilmo? Kai ne kaɗai onkul ɗinta da ya rage a duniya, mamanta tana Helen. Idan ta dawo kuma ba za ta samu a wajen. Akwai yan mu da yawa fa a Bilmo fa. Tunda yanzu Ruth ta bar musulunci, dole ne ta bar kusfa kawai. Ne za ta zauna ta yi a cikinsu. Idan ta je Bilmo ga gidan onkul Eli, ga Pastor Eno shi ma zai rike ta an ta dawo addini gaskiya. Kullum ina fada maka abin da zai sa su farin ciki idan Ruth ta dawo garin nan da mamanta Deborah. Ai ta ma Deborah ba za mu bata ba, dole sai ta dawo kawai. Sai ta dawo. Ni na tafi kawai. Ah, tsaya. Baka ban kuɗin cefa ne ba, ka ce kuma zaka tafi. In ka tafi ba za ka dawo ba sai gobe. Ki kama wannan kazan ki sayar, ki yi cefa ne da kuɗi. In kama kaza in sayar? Ai kazan nawa ne ba naka ba. To abinci ai ba ni ne zan ci ba, ke ne zaki ci ai. Kawai ki kama shi. Na tafi kawai. Amma dai ka san halin da take ciki yanzu? Na dai san ta koma addinin ta naga. Kuma ni tun daga lokacin ban sake neman ta ba saboda kar in je in janyo wani abin da zai ƙara ɓata mini rai. Nasir, dan Allah har in kana ƙaunar Allah, mu je mu nemi Fatima, mu ba ta haƙuri kafin Allah ya ɗauki ranmu. Wallahi ina jin kunyan sake haɗe da Fatima. Kuma mutanen da suke rike da ita yanzu ita a ce sun saurare mu ba saboda na an ce tana can wani ƙauye da yake yammaci mai suna Helen. Shi wannan garin an ce yawancin mutanen da ke wurin maguzawa ne, kuma tana tare da wani kawunta, kuma na samu labarin shi an ce mutum ne mai tsanani sosai. Nasir, don Allah ka san yadda za ka yi ka da yarinyar nan cikin gidan nan. Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba har sai na ganta a cikin gidan nan. Na nuna mata soyayya, na kuma kula da ita sosai fiye da yadda kake tunani. Umma, Fatima zai biya ta dawo. Ni haƙuri kawai. Saboda umma Fatima ta dawo gidan nan yanzu umma na san mawuyacin abu ne ta yi ta ƙara kuma addinin musulunci. Gaskiya. Aiko idan har yarinyar nan ta mutu ba a cikin musulunci ba, Nasir, ni kaina wallahi bakin ciki zai iya kashe ni. Yaya, amma... Kira laye mutane shi, muna fukan banza ko. Tun kika sake kika wani magana a nan wurin, suna tashi na tattaka ki mara kunya kurin. Duk ba kuka ja wannan abin ba. A lokacin da umma ta zo take faɗan nan da wannan ba ku ya kamata a ce mun haɗu mun lallashe ta mun taushe ta ba, sai kuka dinga hura wuta yanzu gashi nan komai ya lallace kuka mata wulakanci da tunda take a duniya ba a taɓa mata irin wannan wulakancin ba. Tana fita daga nan ta cire musuluncin da imanin ta gabaki ɗaya ta jefa. Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah. Nasir, idan har kana ƙaunar Allah, dan Allah ka daure. Ka dage mu nemo Fatima in gyara kurakure na kafin koma ga Allah. Shikenan umma. Gobe insha Allah zan je kusfa gidan Malam Salih. Zan je in tambaye shi halin da take ciki. Nasir tare za mu tafi ko? Wannan shirin da kuka kalla kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
E3 data kenan. A yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data. Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data. Welcome to Al-Umnaj International School Boarding Jidda na ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda mazauna babu ko kwanto. Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya, yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa, ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba, mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi, soyayya kasa baki a gaya koma fari, soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba karfin da ke iya wargaza soyayya, Allah ne ya zabi Jamilu ya mai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar